masoya ko da yaushe ku ne farin cikin mu, ku ne alfarin mu. A ko da yaushe muna ayyuka domin mu faranta muku, to a ko da yaushe mu burin mu ku faranta mana. Idan wannan shine farkon zan kai ta channel mu, ka mana subscribe, ka danna mana alamar karawa domin sanar da kai sabbin ayyukan mu zaran mun daura. Idan already kana tare da mu, ka tsaya ka kalla, kai likes, kai comments, hasali ka taya mu yada yan wada abokan arziki, domin yau mun zo muku da sabon aiki ne mai suna Umar M Shariff Majinun aso na zama mahaukaci. Za mu ci gaba da suburbuɗa muku wannan kyakkyawar sautin, sai ka tsaya ka kalla.